Taskar makaranci. Barkanmu da jimirin sauraro, kar dai ku manta da danna mana subscribing da liking, za mu ɗora. Ta zauna da kyau ta kalli antifati ta ce, ni kin ga wannan azimar wallahi ita ke kawo ni wuya, ko ɗazu na so ta kawo ni bango ta ga yadda ake fyaɗen 'ya'yan kaɗanya. Mama ta ce ba ruwanki da su, ni ba na son ana tsiya da ke sam, ko don lafiyarki. Zumbura baki ta murya ƙasa-ƙasa ta ce wallahi sai dai ba su taɓo ni ba, ai su ma ba mutunci ke gare su ba, dukan tsiya zan ma mutum. Kallon da mama ta girgiza kai sannan ta ce baki biyo ni ba wallahi sam. Allah ya shirye ki. Antifati ta yi dariya ita ma ta ce a'a wallahi yaya Maryam, ke kam haƙurinki sai ke, wani lokacin gara kana yi kana nuna baka ɗaukar raini sam. Ismat ta wani kashe ma antifati ido ɗaya ta ce yauwa uwata. Dunduma mata kai mata ta ce ita kika biyo dama, ku rinka saka ma ranku sauƙi dai wallahi. Cike da raha da wasa suka ci gaba da hirarsu har ya Ali ya shigo ya yi joinin ɗinsu. Kusan fin awa da fitar Laila sai gata ta shigo, kanta a ƙasa kamar wata munafuka ta wuce sama. Bata wani jima ba sai gata ta sauko ɗauke da ƙatuwar baƙar leda a hannunta. Gefen mama ta tsaya still kanta a ƙasa ta ce za a kwashe kayan ne. Ko a jikinta ta ce ga su nan ai, sumsum ta juya ta koma waje sai ga su sun shigo ita da ɗaya daga cikin wanda suka kawo su mam ɗazu. Bai gaishe da kowa ba, ya yi musu ƙerere a tsaye ya ce ina kayan. Ya Ali ya miƙe a fusace ya ce get out. Tsaye ya yi kyam bai da niyyar fita sai da ya ga ya fara zara belt, sannan ya kalli Laila da ta yi tsuru-tsuru ya ce ina kayan ne. Yana magana yana ciccijewa. Ismat cike da tsiwa ta yi tsagal ta ce au ba za ka fitan ba kenan. Ya Ali ya ce rabu da shegen, tunda ba a koya mishi tarbiyya a gida ba. Ya yi kanshi. Da sauri mama ta riƙe shi ta ce rabu da shi Ali. Ta mai da kallonta wajen shi ta ce ga kayan nan ka kwashe. Rai ɓace ya Ali ya fice daga falon. Ismat takaici ya ishe ta na hana ya Ali ya sa ta ce wallahi mama da kin bari a kore shi tunda ba gidan kafirai ya shigo ba. Antifati ta caɓe da ko gidan kafirai ai ana nokin kafin a baka izinin shiga. Mama ta ce ni dai ku bar maganar. Laila dai na tsaye ta yi tsuru-tsuru har ya gama kwashe kayan sannan ta bi bayan shi. Fuska baba wallahi kalle ta ya ce wallahi da ya taɓa ni, da ya ga yadda ake filla-filla da mutum. Yana maganar kana kallon idon shi ka san a tsorace ki. Sai da ya fice daga gidan sannan ta koma ciki, babu wanda ta kalla za ta wuce sama. Mama ta kira ta ta dawo. Nan kusa da Hassan ta zauna sannan ta ce gani. Sai da ta kalle ta na few seconds sannan ta ce daga yau kake sake kawo min kowa cikin gida ba tare da kin gaya min ba. Baligi da shi ya faɗo ma mutane cikin falo kai tsaye babu ko sallama bare a bashi izinin shigowa. To gaskiya bana so, ba zan kuma ɗauka ba. Tun a wajen ta fara hawaye tana jan hanci. Da mamaki mama ta ce au daga faɗa miki gaskiya Laila sai ka ce wadda na daka. Girgiza kai ta sannan ta ce tabɗi to ta shige je. Da wannan faɗan da mama ta yi mata kamar ta mata shegen duka. Ɗaki ta shige ta kifa kai a filo ta yi ta rusa kuka kamar wacce uwarta ta mutu. Antifati ta kalli mama ta ce sanni yaya Maryam. Murmushi takaici mama ta yi ta ce Allah ya sani ban cutar da ita ba ko kaɗan. Yadda na raini Ismat haka na raini Laila, babu bambanci ko kaɗan. Katse ta antifati ta yi da faɗin ba ma sai kin faɗa ba yaya Maryam. Allah dai ya kyauta. Shi kam tun da ya koma gida yake kumfar baki yana ba su mam labarin yadda ya Ali ya kusa cakuɗa shi. Tsabar ƙarya faɗi yake. Ai wallahi da na kai mishi duka sai da uwar shi ta shiga tsakani. Tana jana tana haya gagar na shigo har gida zan illata mata ɗa. Mam da jikinta har tsuma yake ta ce ai wallahi da ka bari ya taɓa ka da sai na sharara maka mari. Yo da sai a ce ba ni na haife ka ba. Wallahi tallahi. Shi yasa wani lokacin sai in ji ina ma Laila ce a gabana kai ne a gidan, yadda na san zuciyarka a tsaye take ba za ka zauna a taba ka kyale ba. Nan ya gama zuba mishi ƙarya shi son ran shi yayi gaba ya bar su da sauke kayan. Bayan sun gama kwashe kayan ana ta yan gude mam ta janyo waya ta kira Laila. Tsabar yadda ta sha kuka muryarta har ta dishe. Mam na jin muryarta alamun ta sha kuka ta gode wa Allah. Ta ja wata doguwar ashariya kamar jikar maguza ta lafta wa Laila tun kafin ta ji me ya faru. Wani ɗan kaza-kazan ne kika zauna kike makuka. Oh, dukan da Salim ya yi mishi da ya ga ba zai iya ramawa ba shine ya rama akan ki kome. Murya a dishe ta ce ni babu wanda ya dake ni mam. Kawai mama ce ta tsiye ni da bala'i saboda yaya Salim ya shigo ban gaya mata ba. Mam na huci tana kundume-kundumen ashar kamar maman na gabanta. A sanya Hajiya ta ce banda abinki Hauwa ai dama saboda zumunci muke so a haɗa auren tunda har ya nuna baya so sai a haƙura gudun abin da zai je ya dawo. Lubuna da gaba ɗaya tunda Aisha ta gaya mata
maganar ana so a je a karɓo Rumawa aure take kuka kamar ranta zai fita dan har sai da Aisha ta yi regretin gaya mata maganar. A jiya zuciya Anty Hauwa ta sauke ta ce to shikenan, ta waiga wajen da Lubna ke kwance ta ce sai ki rungumi haƙuri kam. Kuka ta sake fashewa da shi haɗe da faɗin dan Allah Hajiya ke ki yi mishi magana. A tausashi Hajiya ke lallashin Lubna da ita kanta shaida ce na yadda take son Rumawa sosai. Ta ce banda abinki ba fa auren aka yi ba, maganar ma ba a zo an ji ba. Kike wani ɗaga hankalinki a banza a wofi, kuma shi namiji ai mijin mace huɗu ne ba ɗaya ba. Da ire-iren kalaman nan suka kwantar mata da hankali a zuciyarta, kuma tana ta tufka da warwara na nemar wa kanta mafita. Cike da shauƙin su da ƙaunar da yake ji tata sosai a ranshi ya juya ɗayan side ɗin gadon, yana gyara zaman wayar da kyau yadda yake iya ganin ta sosai. Murmushin shi da ke ƙara ma zatin fuskar sa kyau a koda yaushe yana nan daram, ba wai magana suke ba, amma duwe yadda suke kallon junansu. Ka san wannan an shaƙu. Shaƙuwa irin mara misaltuwan nan, kamar rasa ta yaya ake irin wannan building ɗin. A hankali ta lumshe idanu ta buɗe su kusan a tare ta sake sauke su a kan shi. Murmushi ya sake yi a karo na ba adadi. Murkuɗa baki ta ce kallon ya isa haka malam. Yadda ta ƙare maganar tana wani zaro mishi ido da malam ɗin da ta ce ya sa ya bashi dariya. Sai da ya ɗan dara sannan ya ce oh bayan asad ɗin da kika yanka min rago ma yanzu kin sake bani wani sunan ne. Murmushi ta yi ta ce an jima kaɗan ma za ka iya samun wani. Gidan shi ɗaya ya ɗage kafin ya ce ragunan sun zama biyu fa kenan, na baya da na yanzu. Ita ma ɗage ta da girar ta yi kamar yadda ta ga yayi. Ta ce duk zan haɗa na yanka maka in kuma soya maka su duka ka cinye. A ran shi ya ce an zo wajen tuni yake son ya yi mata maganar zuwan da yake so ya yi gobe, amma ya kasa gaba ɗaya shakkar yi mata maganar yake. Sam baya son muɗinta ya sauya, ba ma kamar yanzu da hirar ta suke daɗi duk da ba wasu maganganu can suke ba. Kallo da ɗan murguɗe-murguɗen bakin soyayya ya fi yawa a firar. Waro idanun shi ya yi duka a kanta ya ce are you sure? Gyaɗa kai ta sannan ta ce very sure. Sai da ya koma ya zauna da kyau a ɗan ɗarare kamar zai ce kamar ba zai ce ba. Ya dai daure ya ce to in zo gobe za ki yanka min? Ya ƙare magana yana kallonta ya ga yanayin fuskar tata. Ilai kuwa abin da yake tsammani shi ya gani. Gaba ɗaya ta haɗe girar sama da ta ƙasa kamar ba ita ce ke murmushi ba. Dogon shiru ya biyo baya shi yana nazartar ta, ita kuma hakan. Kurin ta ji abin ya zo ya tokare mata wuya. Shi bai wuce ba, shi kuma bai fito ba. Haka nan za ta yi ta haɗiya in an ci sa'a ya wuce. Wani lokacin kuwa baya wucewa har sai abin ya zarce ga abin da ba a so. Allah ya kyauta. Murya a sanye kira sunanta Ismat. Banza ta yi da shi ta kau da kanta daga sikirin ɗin waya. A hankali ya sake cewa Ismat ɗina menene? Cikin ƙanƙanin lokaci idanunta suka ciko da ƙwalla. Ba kuma ta amsa shi ba. Bai sare ba ya sake cewa Ismat ɗina ga ruwa nan na gani a kusa da ke ki ɗauka ki sha. Shi ma banza ta sake yi mishi still tana ɗauke kanta gefe. Jiki a sanye ya ce ko a magana ta na faɗa abin da baki so a ciki. Nan ma shiru. Can ya sake cewa ko dan na ce zan zo gobe duk ta yanke kiran ko gama rufe baki bai yi ba. Sototoye yana kallon wayar babu abin da bai zo ransa ba a wannan lokacin. Yunkurin sake kiranta yayi ko me ya tuno oho ya fasa. Message ya shiga ya fara rubutu kamar haka. Na san ba yin kanki bane Ismat, na kuma yadda na sani kina sona kamar yadda nake son ki. Babu abin da ya isa ya yi min shamaki da ƙaunarki har ma da kasancewa da ke a matsayin matata insha Allah. Ki kular min da kanki, sannan kuma duk lokacin da kika ji abin da kike ji a yanzu kar ki manta da ambaton sunan Ubangiji. Shi ke yayewa, shi ke ɗora, kuma insha Allah gobe ina hanya zan zo in ganki. Allah ya kula min da ke ya kuma yaye miki damuwarki. Take care baby. Yana tura mata ya ajiye wayar a gefe haɗe da tallabe kumatun shi da hannu ɗaya. Ya ma rasa tunanin da zai yi, ya kamo nan ya kamo can. Can dai ya sake ɗauka wayar ya rubuta. Duk sanda kika ji zuciyarki ta sauka, ina nan ina jira in ji daga wajenki. I love you so much. Tun saƙon farko da ta karanta ta ji zuciyarta ta yi mugun karyewa. Ta kifa kanta akan filo kuka na kwace mata. Har ga Allah tana son Ismail kuma bata ki su kasance tare ba a koda yaushe. Ta rasa me yasa take jin tsananin ɓacin rai duk sa'ar da ya ce zo ya ganta. Kuma takan shiga da na sani duk sanda ta yi mishi irin wannan shariyar sama-sama cikin ɓacin rai. Sama-sama cikin bacci Laila ke jiyo kukan Ismail. A hankali ta buɗe ido ta ji kukan take da gaske. Babu wani ɓata lokaci ko tambayar ba a sai ta ɗauki wayarta da filo ta yi falo ta yi kwanciyarta. Bayan ta kwanta ta ce haka kurum ban san hawa ba ban san sauka ba. In buɗe ido in ganni a kabari ta shaƙe ni babu mai kwatata. Ruma gaba ɗaya ya kasa sukuni yana so ya kira ta kuma yana shakkar abin da zai iya ji. Tunanin kiran iya Ali ya faɗo mishi, bai yi wani tunani ba ya yi dialing number ɗin shi. Ya ji call waiting, duk da ya ga call waiting bai haƙura ba haka ya addabe shi da kira har sai da ya ɗaga. Ruma ya ce, ai wallahi da baka ɗaga ba zan ƙyale ka ba. Ya Ali ya murmusa sannan ya ce, sanin halinka ya sa ai na ɗaga, dan na san ba saurara min za ka yi ba. Cikin damuwa ya ce,
dan Allah ka duba min matata ya take. Da mamaki ya Ali ya ce wani abin ya faru ne? Kawai dai na haka kamar bata cikin mood ɗin daɗi ne. Dan Allah mu je ba sai ka kashe wayar ba, in ji ta yi barci. Ba dan ya Ali ya so bai fito ya haura sama har ɗakin su, sai da ya ɗan ƙwanƙwasa sannan ya turo ƙofar ya shiga. Ita kaɗai ya gani akan gadon, ta ci kwikwiye kanta ta takure sunanta ya kira. Jin bata amsa ba ya mai da wayar kunne ya ce ta yi bacci fa. Ajiyar zuciya mai sanyi ya sauke haɗe da faɗin alhamdulillah. Thanks aboki, sai da safe ya kashe wayar shi. Girgiza kai ya Ali yana sake jinjina su da shakuwar da ke tsakaninsu abu kamar wasa. Washe gari da safe dukkansu suna zaune suna breakfast. Ruma ya kalli dad ɗin shi ya ce dad zan shiga Kano an jima kaɗan zuwa gobe zan dawo. Murmushi dad ya ce ba fa zama wai an sace ɗan ɓarawo. Matar dad da suke kira da mami ta yi dariya ta ce kaga laifin shi ne yallaɓai. Dad ya ce ko ɗaya yana dariya. Aisha ta wani marairaice fuska ta ce dan Allah Ismail zan bi ka. Kai tsaye ya ce no ba gidan hajiya zani ba. Ta kalli dad da mami tana sake marairaicewa. Mami ta ce to meye in kun je tare banda abinka sai ita ta sauka gidan hajiya kai kuma sai ka wuce. Ismail ya ce ni fa bana son haɗa tafiya da yarinyar nan wallahi takura min za ta yi. Kamar za ta yi kuka ta ce wallahi ba zan takura ma ba yaya dan Allah. Sai da ya ja mata rai sosai sannan ya ce naji ke ko da mai ya ce idan kika kama mutum ya kaɗe har ganyen shi wallahi. Gaba ɗaya suka saka dariya har da bai sa musu baki ba dan ya san tunda ta furta za ta ji to tabbas zai je da ita. San baya barinta ta yi kukan wani abu ko kaɗan. A ran shi ya ce Allah ya gafarta wa mahaifiyarku mutuniyar kirki ce. Ko abincin kirki Aisha bata ci ba ta yi ɗaki da gudu. Kaya kala uku ta saka a karamar jaka sannan ta koma gefen gado ta zauna haɗe da dalin namba ɗin Lubna. Sai da ta kusa katsewa ta ɗaga muryar nan a dishe kamar wadda ta kwana kuka. Aisha na jin ta ɗaga ta ce za mu zo Kano an jima ni da Ismail ki kasance cikin shiri. Zumbur Lubna ta miƙe zaune ta ce dan Allah da gaske. Aisha ta ce aikin san bana miki ƙarya. Na san direban gidan Hajiya ke zuwa ɗaukar mu kuma na san yaya zai ce a fara sauke ni kafin ya tafi gidan su budurwar tashi. To ba zan nuna mishi komai ba. Direban na dawowa sai mu sa ya kai mu gidan mu gani. Daga nan kuma ni na gama nawa tunda dama gidan kawai kike so ki sani ko? A jiya zuciya Lubna ta sauke haɗe da jin wani ƙarfin gaske ya mamaye ta. Inda suka sauka Aisha ke zuba ido ta gani ta inda za su yi. Ga mamakinta sai gani ta ya ɗaga waya kai tsaye ya ce na sauka sai kuma ya ce ok ya sauke wayar sai da ya amsa wata wayar ya gama sannan ya ce ma direban Hajiya in mun je gate ka sauke ni ita ka wuce da ita can. Bata fuska Aisha ta yi ta ce to yaya kai ina zaka je maimakon ka fara zuwa ka gaishe da Hajiya. Banza yayi da ita ya ci gaba da danna wayar shi har suka kai gate. A gefen wata jibgegiyar Land Rover ya ce ya tsaya kamar Aisha za ta yi kuka take kallon shi. Shi kan bai ma nuna ya san tana yi ba ya buɗe motar ya fita ya shiga waccan ɗin har suka ɓace maganin su. Aisha bata ɗauke idanunta daga hanyar ba daga sama ta tsinkayi muryar direban Hajiya na faɗi gidan Hajiya za mu wuce ko gidan Hajiya Hauwa. Ya san lokuta da dama in ta zo garin can gidan su Lubna take sauka sai time to time ne take fara sauka a gidan Hajiya. Rai ɓace ta ce kai ni gidan Hajiya kawai ba zan iya da masifar Lubna ba. Ya amsa da to tunda Hajiya ta ji an buɗe gate ta fito cike da zumuɗin tarbar jikokin nata har gaban motar ta ƙaraso murna farranta da sauri Aisha ta fito ta rungume ta tana jin farin ciki a cikin ranta sosai. Leƙen motar Hajiya ta fara yi haɗe da faɗin Ismailan ba zai fito bane shi. Ta bi baki Aisha ta yi ta ce cap ya ƙara ma bujen shi iska ai. Da mamaki Hajiya ta ce au yau ma wucewar shi yake nan. Dariya direban ya ce ƙila can inda na kai shi rannan ya wuce Hajiya. Ya da kai tai tana kama hannun Aisha ta ce ba shakka suka yo ciki. Aisha kuma na ta nana ta kalmar inda na kai shi rannan ya je. Murmushi ta saki a fili ta ce ya zo da sauki ma. Kallanta Hajiya ta ce mene ya zo da sauki ke da wa kike magana. Dariyar tsokana Aisha ta ce maganar zuci ce fa ta fito fili tsohuwa mai ran karfi. Kwada Ruma ya sauka ba gidan su Ismail zai fara zuwa ba. Akwai wasu stores ɗin shi na hatsi da ke ciro mawa zai fara zuwa ya duba kafin ya wuce. Suna hanyar su ta dawa cikin garin Kano. Kiran dad ya shigo mishi. Cike da ladabi ya amsa kiran bayan ya gaishe shi yayi shiru yana jiran jin me zai ce. Dad ya ce last maganar da muka yi da kai ce na gama binciken da zan yi akan ingancin ahali da kuma ita kanta yarinya. Alhamdulillah ba wata matsala bayan wadda ka faɗa min. Ita ma muna mata addu'ar samun sauki na har abada. Numfashi ya dan ja kafin ya dora da sai ka sanar zuwa gobe za a zo neman auren insha Allah. Wani daɗi da farin ciki ne ya mamaye zuciyar Rumawa da har ya kasa boyuwa sai da ya fito fili. Godiya yake ta zuba wa dad har suka tsinkewar a hankali yake furta alhamdulillah alhamdulillah. Can kuma cikin zuciyar shi ya ji ta ce ta ya zaka faɗa mata kuma. A take gaban shi ya faɗi a hankali ya fesar da hucin bakinsa ya koma baya ya jingina da kujera haɗe da limshe ido. Bayan la'asar Ruma ya shiga gidan su Ismail da kanshi yayi driving bayan ya sauke yaron shi da ke kula mishi da harkokin shi na yau da gobe.
Ko da ya shiga ciki bai fito daga mota ba. A ɗara ya yi dainin namba ɗinta. Suna zaune dukkansu a falo ana ta kwasar raha. Kol ɗin shi ya shigo. Ɗagawa ta yi da murnarta bayan ta kara wayar a kunne cikin baitin waka ta ce, yaushe ne zan ganka masoyina, sai kuma ta kwashe da dariya. Filo mama ta ɗauka ta wurga mata haɗe da girgiza kai ta ce, ba ko kunyar ido na Ismat, har ƙasar ran shi ya ji daɗin yadda ya ji. To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Ta ku har kullum Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato taskar makaranci, ku danna mana subscribe.